dan Sokoto ina ka shiga ne haka wallahi baba yana nan ina Kaduna ne. kana Kaduna baba. me kake a Kaduna Na dan fara harkar fim ne baba. ka fara fim baba. to alhamdulillah Allah sa albarka Allah sa albarka Amin baba. to zan gaya ma ka kiyaye wasu abubuwa guda uku a wannan harka ta fim ba ita kaɗai kuma kowace sana'a ka kiyaye ibada in sallah kan lokaci sannan a kyautata mai yan uwa da abokan arziki da iyaye in kana jina da kyau sannan ka ɗauko kaye a cikin mamman Allah kana biyan wani boka ce da baka wata gani na ɗaukaka ko kuma na ko farin jini a ci gaba da roƙon Allah sannan ka ba halin tukun na a Kaduna shi ma ka ba halin shi ya fi shekara 20 na harkar to da yake ya sa bakin ciki da hasada da mugunta a zuciyar shi yana nan in je yau wallahi tallahi na yi tukur sai da Allah kyauta da zai cire abubuwan nan a ran shi da ya faka